sai attaura yana nan lafiya lau kace zaka yi doka da shi kai kafiri ne yau sai dai ka ji Annabi Muhammad to balle takaddar da mutane suka zanna suka tsara da karuwa da mazunaci da barawo da arni su suka zanna suka tsara doka shi kuma ake girmama shi ne shi ake hukunta mutane da jinin su da dukiyar su da komai kai tunani nashi ma in ya zama ya goge Allah in ya zama soke littafin ya zama na da wani annabi ya zo ba a maganar wancan Allah ya